من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن كبت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan dare mai albarka na Alhamis, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Allah da san sa da yadda sa ya ba mu dama, za mu ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani wanda muka saba yi duk Alhamis a wannan babban makaranta ta Ash-Shaykh Malam Yahaya Bani Adam. Muna fata wannan dattijo Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa arziki, Allah sa a gama da duniya lafiya, Allah shirya zuri'arsa mu, ma Allah ka shirya mana zuri'ar mu albarka Alƙur'ani. Allah ka mutunta mu, ka mutunta rayuwar mu, ka mutunta rayuwar zuri'ar mu, ka mutunta rayuwar ɗaliban mu manya da ƙanana albarka Alƙur'ani. To mai Allah ya ce alarma. Fama kana da'awahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. To in ba manta ba can baya, Allah ya ce wa kam min qaryatin, so nawa ne daga alqaryar da ahlakana, ha muka halakar da ita alqaryar. Faja'aha ba'suna, azabun mu ta zo masu. Bayatan suna bacci, auhum qa'iluna, ko kuma suna bacci irin na rana, suna shakatawa, bala'i ya cin musu. Sai Allah ya ce fa ma kana da'awahum, Allah ya ce ba komi ne kiran su ba ko da'awarsu. Idza ja'ahum ba'suna, lokacin da azaban mu tazo musu. Illa an qalu, face suna cewa inna kunna zalimina, suka ce mu mun kasance mun zalunci kawunan mu, ko kuma mun kasance mu azzalimai ne. Kaji suna yin nadama da ba za ta yi masa amfani ba. Don haka ya al'umma, kafin ranar nadama ta zo, ya kamata mu yi kokari mu gyara halayen mu da ɗabi'un mu. Duk abin da Allah ke so mu dage mu ci gaba da yi, abin da ya hane mu, mu yi kokari mu hana kafin irin wannan rane ta zo. Allah kai mu lakira da imani. Sai gaba yace falanas alannal ladina ursila ilaihim walanas alannal mursalin. Kaji magana yadda take. Allah yace falanas alannal ladina ursila ilaihim, sai mun tambayi wadanda muka aika masu manzanni. Don haka duk al'ummar da aka taba yi ma wa'azi, sai Allah ya tambaye ta irin yadda ta karbi wa'azin. Shi sa wa'azi ba karamin abu bane. Kaji gaskiya to tafi kai aiki. Abinda kaji Allah bai so, duk yadda kake jin daɗi ne, yi kokari ka bashi. Shine cin riba jin wa'azi. Wala nas'alanna al-mursalin, Allah ya ce manzannin sai mun tambaye su. Kuma tambaye Allah ne zai yi ta, ba mala'ikun da aka nada ba, munkarun wa nakiri go. Ba su zo su tambaye ba, Allah ne zai tambaye. Allah ga hatta mala. Duk wanda ya taba yin wa'azi, sai Allah ya tambaye irin wa'azin da ya ma al'umma.
yayi ne dan ya ci tuwo to sai Allah madaukakin sarki ya tambaye kai ne dan ka fada abin da Allah ke so da wanda bai so to Allah madaukakin sarki zai tambaye ka ka bashi amsa Allah ka taimake mu mu ci jarabawa albarka alqur'ani sai ce bala na kun sanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin Allah ya ce bala na kun sanna alaihim bi'ilmin Allah madaukakin sarki ya ce sai mun ba su labari da ilimi wama kunna ghaibin Allah ya ce mu ba mu kasance ba mu wurin ba duk abin da akai dan aka ce gaba bayana alaga ta malai shi sa aka ce wata faqada daira ko faqala mali la aral hudhuda am kana min al ghaibina ko ba ka Suleiman ya ce ba to shine Allah ya ce mu ba mu kasance ba mu wurin ba duk abin da za a yi muna wurin ko mene ne sai ce ya wal wazlu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun Allah ya ce wal wazlu ma'auni abun awo yawma idhin a wannan rana al haqq na gaskiya ne don haka ma'aunin babu zalunci cikin sa alagafa ta mala duk abin da ka gani kai kai shi nan duniya ba wani yema shi ba sai Allah ya ce faman faqalat mawazinuhu wanda ma'aunan shi suka cika daidai yadda ake so fa ulaika humul muflihun waɗannan su ne za su ci nasara Allah ka samu daga cikin su kaso na biyu wa man khabat mawazinuhu ba ulaika alladhina kasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun Allah ya ce kashi na biyu man khabat mawazinuhu wanda ma'aunan shi suka yi sako sako basu cika ba yadda ake so Allah ya ce fa ulaika waɗancan alladhina kasiru anfusahum sune wanda suka yi asara kawunansu da kayi asara kai magana ya kare nan duniya ka duk abin da ka rasa mai sauki ne Allah ya maida ma mahiyin shi kana iya rasa gona Allah ya maida ma linkin ba linkin ta kana iya rasa gida Allah ya maida ma mahiyi ne duk abin da ka rasa Allah na iya maida ma wanda ya yi shi inda duniya ne amma Allah ya ce wanda ma'aunin shi suka yi sako sako to irin waɗannan su ne wanda suka yi hasara kawunansu bima kanu bi ayatina yazlimun game da abinda suka kasance da ayoyinmu suke zalunci Allah shi kare mu yace ya wa laqad makannakum bil ardi waja'alna lakum fiha ma'ish qalilan ma tashkurun mai girma da daukaka yace wa laqad makannakum fil ardi haqiqa mun ba ku matsayi a bayan ƙasa ku mutane waja'alna lakum fiha ma'aisha kuma mun sanya marayakku akan ƙasai ne ba wani dan adam da ya isa ya rayu wani wuri in ba kan ƙasa ba kana raye to bisa ƙasa ne kake rayuwa ka mutu cikin ƙasa ne za a saka shi sa Allah ya ce alam naj'alil arda kifatan ahya aw amwatan Allah ya ce shin ƙasa ba ta zama matattara ba ko mahadar matattu da rayayyu don haka mai rai yana bisa ƙasa yana ta rayuwa wanda aka karɓi rai shi kuma yana cikin ƙasai duk wanda ka ce yana sama kai ma Allah ƙarya in dai dan adam ne sai Allah madaukakin sarki ya ce qalilan yan kadan ne ma ƙwarai tashkuruna kuke godiya Allah ka samu daga cikin masu godiya duk wannan abubuwan da muke ciki galibin su rishin godiya ya jawo mu musu duk abinda Allah ya ba mu kullun kuka muke kullum muna ta kai ƙara Allah ga al'umma to yau gashi bala'i ya kai bala'i dole an yi shiru ko ciwo ne in abu ya shaddada sai dai ai shiru ai in aka yi mamaji ya ci sannu bai iya amsa sannan saboda ciwon ya kai intaha to yanzu ma abun ya kai intaha kowa ya yi shiru Allah ka sassabta mana sai ci yaya ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين كاجي مي جرما دا دوكاكا يتي ولقد حقيقة خلقناكم موني مكا هلتشيكو ثم سنن صورناكم مكا سورن تاكو ونفايري
wani baki, wani dogo, wani gajeri, wani mai arziki, wani talaka. Yace summa sannan qulna lil mala'ikati, sai muka fadi wa mala'iku, muka ce masu usjudu li adam, ku yi sujjada ga annabi adam. Sujjada irin ta girmamawa, ba irin wanda ake ma Allah ba. Fasajadu, Allah ya ce mala'iku sun yi sujjada. Illa iblis, sai dai iblis lam yakum minas sajidin, bai kasance daga cikin masu gaida annabi adam alaihi salamu ba. To yaya Allah ya ce masa? Ala ma mana'aka Allah tasjuda idza maratuk? Ala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kaji kala, sai Allah ya tambayi shedan ya ce ma mana'aka, mi ya hane ka Allah tasjuda idza amartuka? Dan mi baka yi sujjada ba lokacin da na umurce ka? Kala, sai shedan ya ce ana khairun minhu, ni na ha Adam alkhairi. Ya ce dalilin sa, khalaqatani min narin, ka halice ni ne daga wuta. Wa khalaqatahu min dinin, shi ko Adam ka yi shi da laka. To kaga duk mutumin da ya ce babu aljani ko ba shedan, to kamata ya ce ba kowa ba komi, shikenan sai a huta. Koko kaga shikenan ya kai ƙarshen ƙaryata Allah. Shi dai ga Allah yana tattaunawa da shugaban aljanu, shine shedan. Allah ya ce mi ya hane ka lokacin da na umurce ka? Ya ce ni na ha Adam alkhairi, amma ya faɗi dalilansa. Ya ce khalaqtani min narin, ka halice ni ne daga wuta. Kuma dama haka Allah ya faɗi, ko Allah ya halice shi min narin samum, daga wuta mai dahi, da ita aka halici shedan. To shine yake bayani, yace Allah ni na ha Adam alkhairi, khalaqtani min narin, ka halice ni ne daga wuta. Wa khalaqtahu min dinin, shi ko Adam ka yi shi da laka. Dan haka bayyuwa wuta ta durƙusa ta gaida ƙasa. Allah ka raba mu da girman kai. Duk laihin da ake na duniya, shedan bai taba yin ko ɗaya ba sai girman kai. An ce yayi, yace bayyi. Dalilan haka aka tsine mai albarka. To kadiba mutanen yanzu, musamman ma musulmin, aiki nawa ne Allah ya ce bai so mutane ba su bari ba? Aiki nawa ne ya ce yana so ba su aikatawa? Ai ba sai ka ce ba ka yi ba, aikin ka shi zai gwada kana yi ko ba ka yi. Koko? To don haka ya al'umma, duk abin da Allah ya ce mu yi, zaman mu lafiya mu dage mu aikata abin. Duk abin da Allah ya ce mu bashi, zaman mu lafiya mu bar wannan abin. Don wannan azabai da muke cikinta kadai ta isa ta tunatar da kai azabar lakira. Ka wuni baka ci ba, ko in ka samu ka ci da sahe, da rana abin ya gagara ƙarshe sai ka ci tawasa. Ka yi zawon ka gaji, Allah shi kare mu. Yo garin rogon ma ba sai da kuɗi mallam inga, garin rogo yayi kuɗi ai. Garin rogo yayi ƙarin talaka ai. To wannan bala'in kadai ya isa ya tunatar da kai na lakira wallahi. Dan shi wannan mai wucewa ne, na lakira bai wucewa. Shine bambancin kullun hawhawa yake. Bala'in yau ya hi na jiya, na gobe ya hi na yau, haka za a yi ta tafiya. Allah shi kare mu. Sai gaba ya ce qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha bakrada innaka minas sagirin. Kaji qala, sai Allah ya ce ma shedan fahbit minha, ka sabka daga aljanna. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai kamata gare ka kai girman kai a cikin aljanna. Dan haka fakruj, ka fita. Innaka minas sagirin, lallai kai kana daga cikin makaskanta. Allah shi kare mu. To shedan da yake ya san Allah bai wasa, bai magana ya tada, ya yace ala anzirni ila yawmi ba'sun. Ala, sai shedan ya ce ma Allah anzirni, ka saurara mini, ka jinkirta mini ila yawmi ba'sun, har zuwa ranar tashi. Sai Allah ya ce masa ala fa innaka min almunzari. Ala, sai ya ce innaka, fa innaka sai an ji can nasu ko. Ala innaka min almunzari, ko lallai kai kana daga cikin waɗanda ake saurara mawa,
wani wurin aka ce ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wata rana wacce take sananna. Kaji ita ce ranar busa farko, yadda kowa zai mutu shi ma zai mutu. Yaya ala babi ma adwaitani la tudanna lahum siratakal mutaqim. Kaji kala sai shedan yace bima agawaitani fa bima agawaitani saboda halaka wadda kai mani, inji shedan la aqudanna lahum siratakal mustaqim, yace lalle sai na zanna madiyan adam hanya mai kakka, don haka hanya kware sai na haukanta na hana su su bita. Magana shedan ta yi gaskiya, dan ka lura hanyoyin shedan yanzu yadda suke da tasiri, hanyoyin Allah kuma illa qalilan minhu. Kaje stadium ka ga yadda take cika jahilin dambe, wanda daga Kano zai yanki tiket ya hau jirgin sama ya ta Lagos zai kallo dambe ya dawo saboda ya isa. Ko Allah shi karim, shedan ya ƙara bayani ya ce yaya summa la diyanhum min bayni aydihim wa min qalbihim wa ala imanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Kaji shedan ya ce summa sannan la atiyanhum sai na zo masudiyan adam, min bayni aydihim ta gaba da su, wa min khalfihim ta bayan su ma sai na bi su na kai masa haidi. Kaji wa anaymanihim ta damasu sai na kai masa haidi, wa an shama'ilihim ta haggun su ma sai na kai masa haidi. Karshe yace wala tajidu aktharahum shakirina, yace Allah ba za ka samu mafi yawancin su suna godiya ba. Kaga maganar shedan ta yi gaskiya. Wani ɗan zai sati yana cin kasuwa kullum sai ya ci riba 10,000 ba mai ji, amma radda ya haɗa kowa sai ya ji. Ɗabi'a ce irin ta ɗan adam, musamman mu Hausawa, Allah ka jara halayenmu. To shedan ya ce ba za ka samu mafi yawancin su suna godiya ba, Allah ka samu daga cikin masu godiya. Sai Allah ya ce masa ala khuruju minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'in. Kaji ala khuruju minha, sai Allah ya ce ma shedan ka fita daga aljanna, madhuman kana abun zargi, madhuran kana abun korewa daga rahama Allah, ba kai kadai ba, laman tabi'aka minhum da duk wanda ya bi ka daga su ƴaƴan adam din. Allah ya ce la amla anna jahannama, sai na cika wutar jahannama, minkum da ku ajma'ina baki ɗayan ku. Kaji Allah ya ce sai ya cika wutar jahannama da ɗayan adam baki ɗayan su, amma ba inda aka ce za a cika aljanna, babu wurin. Shi sa kaga masu neman ta sun yi kaɗan, masu neman azaba kuma su suka fi yawa. Duk inda ake laihi zaka tadda wurin cike, kuma galibi sai an biya ayi laihin, kuma galibin wurin addini kyauta ake zuwa. Yanzu kaga masallacin juma'a kyauta zaka je kai sallai, makaranta kyauta zaka je a karantar da kai alagafa ta mala, haka wurin wa'azi kyauta zaka je ka saurara, ba a ce sai ka bada naira 1,000 ka ji wa'azi. Ko amma da kaje hilin kwalla sai kaga ya hinan taro, saboda mi mutane sun karkata ga laifi, azabai ita suke saye da kudin su, rahama kuma bin su take suna gudu, ba su sha'awar su same ta. Allah ka samu daga cikin masu son rahamarka. Sai ce yaya wa ya adam uskun anta wa zawjuka aljannata fakula min haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai Allah ya ce wa ya adam, ya kai adam, uskun anta kazanna kai, wa zawjuka da matarka aljannata wagga aljanna, fakula ku ci, inji Allah, kai da matarka, min haythu shi'tuma, ta bagiran da kuka so, kai da matarka duk wani abu na ci ku ci,
wala taqraba hadhihi shajarata, kaku kusaci wannan itaciya kai da matakka, fatakuna minaz zalimin, sai ku kasance daga cikin azzalimai in kuka kusace ta. To ya shedan ya basu sun kai labari, fa wasalahuma shaytanu liyubdi lahumu ma uriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min alqalidin. Allah shikari mu shaytan ya kai mai shari, fa waswasalahuma shaytanu, shaytan sai ya sama Adam da matarsa waswasi. Shi tun da ya hito aljanna bai koma ba har gobe, kuma har abada bai koma cikin ta. Ka san malamai a tarihin su cewa suka yi wai hikima yayi ma macijiya ta hade shi ta maida shi aljanna. Dan haka da ta maida shi aljanna shine ya yaudara Adam da matarsa ya hiddo su. To shi kuma mai Qur'ani sai ya ce ma fa waswasalahuma shaytan, sai shaytan ya sama Adam da matarsa waswasi. Liyubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya bayyana musu abinda ya boye tsaraicin su su biyu. Wa qala, cikin waswasin yace ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati, yace ubangijinku bai hane ku game da wagga itaciya ba. Illa an takuna malakaina, sai dan kakku zama mala'iku guda biyu, shi sa yace kakku kusaci wannan itaci. Au takuna min al-khalidin, ko kuma kakku kasance masu wato daga cikin masu dawama gidan aljanna ku biyu. Wannan dalilin yasa yace kakku kusace ta. A wata sura ma sai ya sa mata suna shajaratul khuldi, itaciyar dawama. Wa mulkin la ya balago, da wani mulki wanda ba a jaraba shi, shi kuma dan adam so yake duk abinda zai samu ya samu dawamamman abu wanda bai gushe ba. To kun ba a samun dawamamman abu sai aljanna, Allah gafar ta bala. In dai duniya ce duk abinda ka tara ko ya kare baka ko ya kare ka bashi cikin biyu sai an daya. Amma ka diba yadda mutane suka karkata ga duniya zalla, kullun diba gonar rani suke ta yi ma duniya. Zaka ga wani kwanan shi ma ya kare, bai sani ba sai yi ma duniya diba karam mahaukaciya yake yi. Shi da so yake a ce can nashi ne, in ma nashi ne, can ma nashi ne, ba taimako. Yanzu halin da al'umma suke ciki yanzu ne ya kamata a taimake su. Duk wasu gine-gine da za ka yi wallahi ka taimaki mutane yaki. Tunda duk abin da za ka gina in na ibada ne ba sai ai sai akwai masu ibada za su ibada ko? Koko sai an koshi ake ibada. Yanzu in ba natsuwa sai a shiga masallaci liman ya rabkanwa. Sallah mai raka'a hudu yana yin shidda ba ruwa ne saboda bai cikin haicin shi. Koko? To dan haka ya kuma wadata ku hito ku taimaki waɗanda ba su da shi. Ba da shi za ku taimaki kira ba. Duk abin da za ka tara wallahi ya kashe duniya, ba abin da za ka je da shi lakira sai aikinka. Don haka ku taimaki waɗanda ba su da shi. Yanzu ne za ka taimaki wanda bai da shi ka samu ladar da ba ka zato. Saboda wani rabon da ya koshi ya mamance kwanuka ko watannan. Ko sai dai maleji, tunda wani samun shi bai rika shi ko shi kadai ne. Balle kila akwai mutum biyar ko shidda kalkashi ne. Ko to kaga ashe al'umma suna buƙatar taimako. Dan ita kasai mutum uku suka kashe ta. Farko miyagun malamai kaji su shiru. To malami na hawan motar sama da miliyan 50 farado, Allah gafarta malam. Ga wata biye da shi, ga riga sai ya sa riga 300 ko 4, agogo sai ya sa na 300 a hannunsa. To yaushe zai tunano halin da kake ciki? Ba ruwan shi, ba radda zai ce ma gwamnati bata kyauta ba, shinkafa wata bata kare ba ake aje wata, Allah gafarta malam. Akwai malamin da aka yi nan kasai, shi da kai ne yake faɗi, ya rasu Allah jikansa, ya ce akwai wanda sai dai shekara ko biyar ne yana kawo cefanen da za a yi gida ne, bai san mai kawo shi ba, ko da nama da komi, Allah gafarta malam.
to irin wannan ina ruwan shi da ya fadi ma wani gaskiya ai ba ruwan shi to na biyu masu mulki algafar ta mala na uku masu kudi su suka kashe kasai shi sa kai talaka na Najeriya mafita wurin ka wallahi ka ba Allah in ka ka sake zaka fado daga sama ka zarce rijiya in dai dadi ne na duniya ba radda zaka ji shi in dai irin wannan tafiya ake yi ba ma wai ka ji dadin ba dan abin da zaka ci ka rayu mara dadin samun shi wurin ka wallahi ba karamar hituna bace kullun baya ta higa kullun sai baya ta higa ba ko gajeran geran ma da kuke dan rage zahiri shi shi ma da an debe shi koko tafasa ai da ce gajeran gero ba ka san gajeran gero ba to ita kanta sai wuri wuri alaga fata mal an deba irin an saida da ta hito kunne biyu uku sai a cire hakka ka ka ga mai radda za ta yi iri Allah shi karim to dan haka mu gyara halayen mu da dabi'u mu ya ku talakawa yan uwana in ba a ji dadi duniya ba sai a ji dadin lakira dan ita duniya dan jin dadin dan kadan ne Allah kai mu lakira da imani sai ya ci yaya wa qasamahuma inni lakum la minan nasihin kaji wa qasamahuma sai shedan ya rantsewa adam da matarsa cewa ku ci ita ce ba matsala cikin waswasi ba yace inni lakum la minan nasihin lalle ni gare ku ina cikin masu yi muku nasiha ku ci ita ce nan babu wata matsala dan haka shedan ya al'umma illa da yake ba karama bace Allah ka samu fi karfin sa gaba yace fadallahuma bi gurur falamma zaqa shajarata badat lahuma sawaduhuma wa dabiqa yakhsibani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakum inna shaytana lakum aduwwun mubin Allah saka da alkhairi Allah jikan mahaifa shine fadallahuma bi gururin sai masu nuni da su ci ita ce babu matsala amma da rudi ne falamma zaqa shajarata yayin da suka dandan wannan itaciya suka cita suna cin itaciye ba datlahuma sawatuhuma take sai tsirecin su ya bayyana su biyu shi da matarsa wadafaqa sai suka shiga su biyu yaksifana alaihima min waraqil janna wato suna lulluba tsirecin su shi da matata da ganyen itaciya aljanna wanadahuma rabbuhuma sai ubangijin su ya kira su su biyu yace alaman hakuma antilkuma shajarati Allah ya ce shin ban hane ku ba gabarin wannan itaciya wa qullakuma inna ash-shaytana lakum aduwwun mubin shin ban ga muku ba lalle shaydan maqiyi ne gare ku ku biyu kun mai bayyanar da kiyayye yaya ala rabbana zalamna anfusana gaskiya wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin kaji da adam da matarsa kala sai suka yi magana su biyu suka ce rabbana ya ubangijin mu zalamna anfusana mun cuci kawunan mu domin a wani wurin a bakara sai Allah madaukakin sarki yace fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi sai annabi adam ya karbi kalmomin tuba daga wurin ubangijin shi to ga sanan ya fadi da shi da matarsa suna fadin kalmomin Allah yace fataba alayhi sai Allah ya karbi tuba akan Adam anan an rinja yadda maza ne akan mata shi sai aka ce fataba alaihi ba ce fataba alaihima ba shine yace wa illam taghfir lana in habbaka ya gafara gare mu ba wa tarhamna ka ji kanmu lanakunanna min al-khasirin zamu kasance daga cikin masu asara yaya ala bidu ba'dukum li ba'din adu gaskiya wa lakum bil ardi mutaqarru wa mada'un lahin kaji qala habidu sai Allah ya ce ku safka ba'dukum li ba'din adu sashen ku da sashe kuna gaba da juna wa lakum fil ardi mustaqarrun gare ku a bayan ƙasa ne kuke da wani madakaci wa mata'un da dan jin dadi ilahinin zuwa wani lokaci kaji jin dadin duniya zuwa wani lokaci ne Allah gafarta mala
yanzu in kana rayuwa shekara 100 baya baka nan sadda ake ce ma dutsen ma aljannar duniya ina ga sannan baka nan darin da za ta zo gaba kuma baka nan to ina dadin da ka ji dan dadin da zaka ji cikin ɗan shekaru kaɗan ne in ma da ranka baka ƙara jin dadin koda da wadati amin da mala'inga yanzu da ka shekara 100 ko mota ka hau mai tsada ba ta yi ma kyau jikokinka za su fara yi da kai Allah ta'ala ai da ka auro gudurwa jikokinka za su riƙa yi da kai da ƴaƴanka abun ya zama abun kunya abun magana Allah ta'ala abu ne na ibada fa kai amma ya zama abun magana saboda ka wuce lokacin to kaga shi duniya in mutum na da hankali bai kamata ya bata amana ba amma ka diba yadda mutanen yanzu suka ba duniya amana sun ma manta da lakire kwata kwata kaga dan shekara 80 shike hadama a bashi mulki ko me zai yi tunaninka ya gushi Allah gafar ta mala duk wata basira ka babu ita kwata kwata mutum bai jin dadin komai ko gidanka baka iya mulkawa balle Najeriya ko jiha Allah gafar ta mala Allah ka raba mu da san zuciya sai gaba ya ce ya قال فيها دحيانا وفيها تموتنا ومنها تخرجون كاجي قال سي الله يجي فيها اكن قسي ne tahayauna za ku rika rayuwa wa fiha kuma akan qasai ne tamutuna za ku rika mutuwa wa minha daga qasai ne tukhrajuna ake fuddo ku ranar tashin kiyama kaji inda dan adam ne bai isa rayuwa sama ba kasan akwai annabawan da aka ce suna sama irin su annabi Isa irin su annabi Idris ko to shi wanda ya halicci bayi yace akan kasai ne za ku rika rayuwa kuma akan ta ne za ku mutu wa min ha daga ita kasai ne tukura juna ake fuddo ku ranar tashin kiyama sai gaba yace ya bani adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum wa rishaw wa libasa taqwa dhalika khayr dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun wannan ayi kadai in mutane suka lura da ita ta isa ta ganar da kai duk abin da Allah ya ce kai bai kamata kai jayayya ba kaza yanzu mutane abinda suke jayayya sallah ina aka jero azhar hudu cikin qur'ani ina aka jero la'asar hudu maghriba uku isha'i hudu asbah biyu juma'a biyu ina aka jero cikin qur'ani ko baka suke cewa ba to bari ka ji ita wannan aya yadda tace yace ya bani adam ya ku diyan adam قد انزلنا عليكم لباسا حقيقه من سبكم مكو da sutara bana ai an yi ruwa ko ka taba ganin an yi ruwan wando ko tagguwa ko babban riga ai ba taba yi ba amma nan ya gani ko ya yadda ruwan za ayyar shuka auduga ya gyara ta tayi ya debe ta ya saida ma wadanda suka hishi fasaha ai ko addige ba a fadi ba amma an yadda sutura ce ƴan uwa ba a inkari duk dai wani da Allah ya cewa qimus salata wa atuz zakka ko ku tsaye da sallah ku ba da zakka ai kuma akwai kulu wa shirabu haka kawai aka fadi amma kai ka gano kai tuwon dawa kai tuwon semo kai na shinkafa ko kai na alkama ai miya kuka ai ta kubewa ai ta ganye ai ta yabki ai ta kaza duk fasaha kaza ta iya gano wannan sai sallah ce baka iya ganowa saboda Allah ya yi ka kai dan wuta ne shine kawai aure hoce akai fankihu ma dabalakum minan nisa'i ko amma kuma an gane komi duk jahilcin mutum ko mahaukaci kai ma aure ba buƙatar ka koya mai abin da ake ga aure koko amma mala'in ga mala'in ga
Allah baka da alkhairi wala yaga to kaga ashe ya al'umma ya kamata mutun ya tsira san rai addini babu san rai cikin shi yan uwa Allah ya ce ya sabkan muku da wato sutura dan ku boye munin ku ka yadda da wannan ya ce wa rishan mai ado kaji wannan aikin da kake gari ga sai da Allah ya fada yace wale ba sa takawa da kuma riga ta tsoron Allah yace zalika khairun wancan shine mafi alkhairi zalika min ayatillahi wancan yana daga cikin ayoyin Allah la'allahum yazakkaruna cewa su mutane ko su wa'azantu ka sa su tara ta boye ma tsiraicin ka kuma haka ne daidai da ka hito kowa ya sha'awarka amma dabbar da ke gidanka da zaka sa mata sutura abin bai kyau kai kuma da zaka hito ka rayi yadda take rayuwa abin bai kyau Allah ya kai mai iko Allah mun gode sai gaba yace ya bani adam la yudinannakum shaytanu kama akhraj abawaykum min aljannati yanzihu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarikum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum illa ja'alna shayatin awliya lilladhina la yu'minun Allah yace ya bani adam ya kudiyan adam alaihi salam la yabtinannakum ash-shaytanu kada shaytan ya fitine ku kama akhraja abawaykum min al-jannati kama yadda ya hidda ubanninku daga aljanna shine adam da matarsa yanzu wa anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima kaji shaytan ya cire musu suturun su dan ya bayyana musu tsiraicin su ko munin su innahu yarakum huwa lalle shi shaytan yana kallon ku shi wa qabiluhu da jama'ar shi da runduna ta sune aljanu suna ganin ku min haythu la tarawnahum tabajiran da ba ku ganin su da kaji mutai ya ce ya ga aljani makareci ne algawar ta malam sai Allah ya ce inna ja'alna shayadina mu mun sanya shaytanu awliya a masoya ne lillazina la yu'minun ga wadanda ba sa yin imani yaya wa idza balu bahishatan qalu wajadna laha abana wallahu amarna biha qul inna allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala allahi ma la ta'lamun Allah yace wa idza fa'alu fahishatan lokacin da suka aikata wata alfasha su mabiya shaydanu qalu sai suka ce wajadna alaiha abana mun samu ubanninmu ne akan wannan alfasha wallahu amarna biha Allah shine ya umurce mu da wannan alfasha Allah ya ce qul annabi ka ce masa inna allaha la ya'muru bil fahsha lalle Allah bai umurni da alfasha ataquluna ala allahi ma la ta'lamun shin kuna fadi ne ga Allah abinda ba ku sani ashe duk wani abu na kasa akan jingina shi ne ga shaytan in mantuwa kai zaka ce shaytan ya mantar da ni ba zaka ce Allah ya mantar da ni ba duk wani abu na kasa to ba jingina shi ga Allah sai dai ga shaytan sai ya ce yaya ulama rabbi bil qasid wa aqimu wuzuhakum 'inda kulli masjid wad'u kulli sina lahudina kama badakum ta'udun fariqan hada wa fariqan hata alayhim ad-dalala innahum muttakhidhu shayadin awliya min dunillahi wa yasibuna annahum muhtadun Allah saka da alkhairi qul annabi ka ce musu amara rabbi bil qisdi ubangiji na yana umurni da adalci wa aqimu wujuhakum ku tsaida huskokinku inda kulli masjidin ga kowane masallaci don haka kai mumini duk inda sallah ta tare gaban ka ai alwallahi ka shiga ai sallah da kai eh ba awari ba alaga hatta mala in ku miliyan ku in ku biliyan ko trillion ku kadu ku kai sallah wuri guda to Allah bai diban laihin wani ya dora ma wani kowa sallar shi yake alaga wata mala kun girmama Allah dai da yace a haduri guda ai sallai to shi sa Allah yace ku tsaida huskokinku ga kowane masallaci wad'uhu mukhlisina lahu ad-din ku kira Allah ku bautata mai kuna masu tsarkake addini gare shi kama bada'akum kamar yadda kage ku
ta'udun, shi zai sake kuranar tashin kiyama. Fariqan hada, wata jama'ai ta shiryu. Wa fariqan haqa alaihimud dalala, Allah ya ce wata jama'ai kuma wato bataya abku gare ta Allah shi kare mu. Innahum takazu shayadin, domin su sun riki shedanu awliya a masoya min dunillahi kuma da bayan Allah. Wa yahsibuna hamma suna zatan annahum muhtaduna, lalle su shirye yuni. Yaya ya bani adama khudhu zinatakum 'inda kulli madidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mai girma da daukaka yace ya bani adama, ya ku diyan adam alaihi salam, Allah yace khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin, ku rike adan ku ga kowane masallaci. Don haka ya al'umma, mukan yi nasiha dalilin wannan aya da Allah ya fadi. Duk sana'ar da kake, to ya zama yana fam din sana'ai daban, yana fam din gaida mahalicinka daban. Kila bakanike ne kai, to ka taida kayan kanakancinka cikin leda, da ka je ka cire waɗannan na sallah ka sa na kanakancinka, in lokacin sallah yayi sai ka cire waɗancan na neman kuɗi ka sa na gaida mahalicinka. Haka in nama kake saidawa, kai duk sana'ar da kake wadda ta shahida ta ko gawayi kake saidawa, to ya kamata ya zama suturarka ta ibada daban, ta neman abinci daban, domin mahalicinka za ka gaida. Shi ya ce ku riƙi adanku ga kowane masallaci, ba a ce sai ranar juma'a ba. Ka san galibin mutane, musamman iyayenmu na ƙauye, wanda sai ranar juma'a yake yin ado. To shi Allah ya ce ku riƙi adanku ga kowane masallaci. Akwai suturar da baka iya zuwa da ita gaida surukai, kai baka iya zuwa da ita wurin jawara ko dan ka tarina ka, to kakkamanta ita suturar da zaka gaida Allah, mahallicinka wane zaka gaida ko? To dan haka ya ƴan uwa, mu yi kokari mu gyara, ya zama suturar ka ta gaida Allah daban, ta neman abincinka daban. Idan neman abincinka yana riskar salloli, to ka taida sutura ta ibada, ka taida ta neman abinci, shine daidai alagawar ta mala. Shi sa Allah ya ce ya ku diyan adam ku riƙi adan ku ga kowane masallaci, wa kulu ku ci washrabu ku sha, wala tusrifu ka ku banna, innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah bai san mabannata. Sai ce yaya qul man harrama zinatallahi alladhi akhrajani 'ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu bil hayati ad-dunya khalisatun yawm al-qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. To ka san mai littafi ko in ce mai hadisi ya ce haramun ne namiji ya ado da alhariri ko zinari a duniya. An yi shi ne dan kafirai, su kuma mu'minai an musu ne dan lakira, haka suka faɗi. Amma ita mace tana isa zobe na zinari ko alhariri ko ƴan kunna ko ƴan wuya ko sarƙa yake ce mata, to ita tana yin iya ado da alhariri ko zinari, amma namiji an hana shi. To shi kuma Allah mahalicin bayi tambaya yake, yace qul, annabi ka ce musu man harrama zinatallahi, wane ne ya hana adan Allah, allati akhraja li ibadihi, wacce ya fitar da ita dan bayin shi ita adan, wa tayyibati, da abubuwa masu dadi, minar rizqi, na daga abinci. Sai Allah ce qul, annabi ka ce musu hiya, da ado mai kyau, da abinci mai kyau, lillazina amanu, na masu imani ne, fil hayati dunya, a cikin rayuwar nan ta duniya. Don haka ashe mumini in kaga yana cin abinda bai da kyau sai dai dole. Shi sa ashabul kahfi bacci suka yi na shekara 309, amma suna tashi suka ji suna jin yunwa, suka ce ku aiki ɗayanku da kuɗinku ya tafi birni, fa ba'asu ahadakum biwariqikum hazihi ila almadinati falyanzur ayyuha azaka da'aman falyatikum birizqin minhu walyatalaqab wala yushiranna bikum ahadan. Haka suka fadi, suka ce ku aiki kudu, wato ɗayanku da kudinku ya tahibinni,
in yaje ya dibo wace mai abinci ce ta hisabta kaji baciyo suka yi na shekara 309 amma magana suke in mai sayan abincin yaje ya dibo wace ce ta hisabta kaga shi mumini in kaga ya ci abu mara kyau sai dai jarabawa ya amma in dai da iko algafarta malan ka ci abu mai kyau rayuwar duniya dai ake yi ka gina gida mai kyau mota mai kyau algafarta malan sutura mai kyau ka taimaki addini shine kawai ei ka sa gwal kware da gaske ne na samu kudi zobe na zinari zan sa algafarta malan da agogo da gilashi na zinari amma malan inga amma malan inga Allah kai mu haji to shine Allah ya ce da ado mai kyau da abinci mai kyau na masu imani ne a cikin rayuwar nan ta duniya Allah ya ce khal ashe in kaga arne da babban mota ya ci arzikin mu'minai ne da kaga kafiri da katan gida ya ci arzikin mu'mini da kaga arne na cin abun da ya ga dama yana shan abun da ya ga dama to ya ci arzikin masu imani ne a duniya Allah ya ce khalisatun yawmal qiyama kaji sun ke banta da shi ranar tashin kiyama su mu'minai su kadai za a ba Allah ka ba mu sai ce kazalika nufassilul ayati kamar haka muke rarraba ayoyi liqaumin ya'lamuna ga mutanen da suke sani Allah ka samu daga cikin su sadaqallahu alazim abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko fasara ko bayani ko misali saboda karancin ilimi Allah ka gafarta mana abinda bamu gane ba Allah ka ganar da mu wanda muka gane Allah ka bamu ikon aiki da shi albarka alqur'ani Allah ka mutunta mu ka mutunta rayuwar mu Allah ka mutunta rayuwar zuri'an mu ka mutunta rayuwar daliban mu manya da kanana albarka alqur'ani Allah ka yaye mana wannan matsala ta rayuwa albarka alqur'ani ka sassabta mu wannan damuna Allah ka sa mata albarka Allah ka taimake mu ka yaye mana matsalar tsaran nan ka zaunar da mu lafiya Allah kai mana maganin fitintunu da tashe-tashen hankula albarka alqur'ani Allah ka sa rayuwar mu ta kyau maluman nan namu Allah ka kara masa lafiya Allah ka kara masa arziki Allah ka shirye zura'ar su mu maka shirye zura'ar mu albarka alqur'ani muna addu'a ga mu'minan da suke hada kayan nan musamman gwani Jamilu da waɗanda suke taimaka mai a hada kayan Allah saka masa da alkhairi irin su Malam Yahaya da kuma masu rukudin dinnan su ma Allah saka masa da alkhairi da su Malam Hassan dan cikin gida duka Allah saka masa da alkhairi da sauran mu'minan da suke kamawa domin gudanar da wannan tafsiri Allah saka muku da alkhairi mu'minan da suke baro ungunnan su domin sauraron alqur'ani Allah ka sa mu malade a mizani albarkan alqur'ani Allah ka sa mu gama da duniya lafiya wannan tsanani na rayuwa Allah ka sassabta mana Allah ka taimake mu mai istighfari mai annabi salati